An yi kidnapping ɗin wani ne. Wane ne shi? Muhammadu. A ina yake? Nan kan. Nawa kuka nema? Ban san nawa ba ne yayana yake nema a wurinsa yanzu. Kenan ba ke ce kika nema ba? Ba ni ba ne. Waye to ya nema? Na uwan mama na ne. So nawa kika taɓa yi? Tun da nake ban taɓa yi ba, wannan karon ne so biyu na taɓa yi. An ce mijinki ya taɓa yi. To ni ina tare da shi, ban san sana'in shi ba sai daga baya. Bayan ya mutu kenan? Na? Ya haɗa da bindiga ke? Ni ba ta ba ce bindiga, ban taɓa ma ɗaukan ta ba, ban taɓa Amma kin riƙe ta. taɓa ganin ta? A gidan take? Na ɗan uwan mama na ne. Mutanen da aka kidnapping kuma a Kano kwa? Da wa aka yi? Wanne? Mutanen da aka yi a Kano. Mutanen da aka kidnapping guda biyu a Kano. Ni Waye waye? da ni Da ke da wa? Nawa kika samu? Zamfara ne. Ke nawa ake baki in an karɓi kuɗin? Tun da aka wannan na farko ne aka taɓa bani 800,000. 800,000. Miliyan 5. Ku nawa kuka yi? Kidnapping aka yi? Na sani. Ku nawa kuka yi? Lokacin nan suna yan uwan kawuna suna da yawa, suna can wajen shi. Na? Me kai aka kawo ta? Garkuwa da mutane. Ok, an kama kuma ba karbi kudin. Wannan ne na fari. To yanzu kana da To nadama mun ce ka miliyan 10. abinda ya faru. A ba mu karba ba. Me nadama? Bindiga kuma ina ka same ta? Bindiga turo mana ita aka yi. Yaya Maryam. Me alaƙa da ita? Ni ma nan ne na hadu da ita. Aka turo ni gunta a nan Kano. Waye ya haɗa da ita? Yayanta. Wane ne yayanta? Me sana'a sa? Dogo Hamza yana kiwo da noma. Shi baya kidnapping? Shi yana canza nan shi baya yi. Kai dan wani gari ne? Ni dan garin abin nan Wace jiha? Buca, dan jihar Zamfara. Yaushe ka zo Kano? Yaushe na zo Kano ban wuce kwana 5 da zuwa Kano ba. Me yasa kai ga yin aikata kidnapping din? To, kasan rayuwa ba yadda baya kamawa. Kan nan kuma kowane lokaci dan adam yana shiga jarabta, kuma wannan abu da ya faru da ni ina roƙon Ubangiji wanda ma suka gani, ba wai mu ba, wanda ma suka gani Allah ya kwabatar da su akan wannan aiki. Nan na yi nadama akan wannan abu. Farko Maryam ita kwastoma ta ce tana zuwa waje na, to kuma nan gidanta ma na kai mata. To daga bisani wannan ta kira ni a waya akan in kawo mata waya Zurot. Daga nan Zurot ɗin ta azumman waya ta mata ce za mu je gidanta ta cika mun kuɗin waya. To daga nan na je gidanta ta cika mun kuɗin waya. Na je gidanta ta cika mun kuɗin waya, muka haɗu da wani wanda na sani a kantin kwari, muka gaisa da shi. Bayan na zauna a kan kujera ban wuce minti 5 ba, Maryam ta taso ta shaƙe ni, shi ma ya zo ya shaƙe ni, muka yi ta kici wa'yansu ma suka zo suka shaƙe ni har suka yi nasarar ɗaure ni. Wanda nake harkar ba da gidaje da kuma harkar gine-gine na al'umma da muke yi, wanda a wata rana wani abokina mu'amala Shamsu Abubakar izo muke mu'amala da shi na harkar ba da gidaje, har abubuwa suka zama ni da shi sun dan shaku. Wannan abin shi ya jawo ya gayyace ni ɗaurin aure zuwa garin su, muka tafi a hanya kuma Allah ya kaddara aka yi kidnappers ɗina a matsayin kamar har nuna ma suka harbe shi a baya can, wanda nake ganin kamar an harbe shi ko ba harbe shi ba, a batagace suka ɗaure a gidansu Zamfaran, har muka kai matsayin kwana 19 ina wurin su a ɗaure. Sai da suka requestin din kudi a hannun yan uwana naira miliyan 10 da babur boxer sabo da kuma katin waya na 10,000 da kuma wayata da kwalin wayar aka kai musu daga gida, an kai musu kwali za su kone shi ma an kai. Ran da suka tashi saki na, suka saki ta hanyar wani kauye da ake ce masa Bishin Malamai, ta wani gari a ce masa mara Katsirawa da mara Zamfarawa, wajen karamar hukumar da Musa. Na kuma gode wa Allah, na kuma gode wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, in ne musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi.